bari mu sake kara masa guda ɗaya kamar nan tsallaka gaba ta gaba. Tambaya ta 50 ya kai nan kara kafin. Ana yamma a Qur'ani mai girma ubangiji ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah madaukin sarki ya ce innaka lalle kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam la tahdi man ahbabta, ba ka iya shiryar da wanda kake so ka shiryar, walakin Allah, sai dai shi Allah yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama. Wannan aya ta fito karara ta bayyana annabi bai iya shiryar da wanda yake so shiryarwa, yake da wannan power, shi yake shirye da wanda ya gama. Akwai wanda bai fahimci wannan ayar ba? To ana ramma ya ga suratul shura sai ka je da bakin boda. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Ya yi dan birni. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kazo. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mujahaba. Siratillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ala ila Allahi tasirul umur. Can aya Allah ce innaka la tahdi man ahbabta. Wannan ayar sai Allah ce wa innaka la tahdi. Ban gane ba. Innaka la tahdi. Wa innaka la tahdi. Lalle kai ba za ka iya shiryarwa ba. Lalle kai kana shiryarwa ila siratal mustaqim. Zuwa hanya madaidaiciya. Wace ce hanya madaidaiciya? Allah ce siratillah. Wannan ayata ce annabi bai iya shiryarwa. Wannan kuma Allah ya ce lalle kai kana shiryarwa zuwa ga siratul mustaqim, zuwa ga hanyar Allah. An gane katun? A zahiri an samu shekaru ko ba samu ba? A irin fahimtar ɗan ƙarar kato da ke kamar yadda yake wa hadisai. Zan an ce ya yi fitsari a tsaye, zan an ce to ga Qur'ani nan an ce annabi bai shiryarwa la ta hadi, nan an ce wa innaka la ta hadi. To dan kada kato idan irin wannan rashin hankalin naka shi zamu yi wa Qur'ani, sai mace Qur'ani shi ma yana ne yana cin karo da juna, saboda haka ba za a yi ne ba za a yi da shi. Wa haka sabon shi yake jahili yana ya musu zai ta ya musu zai. Akwai da ya ce ni na roke wannan su faɗa ban san inda na rufa ba, na ce ba matsala an baka sai da ka rufa ba, mu mun san inda ka rufa jihar da maka rufa. A zahiri za ka ga ayoyin su ci karo da juna, amma idan ka kira malamai ka ce ku warware mun matsalar nan yaya kake, sai malamin su ce ma saurara ka ji. Ai ita shiriya kashi biyu ce, akwai hidaya irshadiyya, akwai hidaya tawfiqiyya. Wace ce hidaya irshadiyya? Shine shiryarwa ta hannunka mai sanda, ka yi mutum wa'azi, ka nuna masa abin da yake shine daidai, ka bayyana masa gaskiya, ka gwada masa gaskiya don ya gane ta fahimce ta. Da Allah shirye da shi kake kuma shirye da shi kake ba. To irin wannan shiryarwa annabi yana yin ta. Ba annabi shi kadai ba. Suratul Ra'd yace inna ma anta munzir. Inna ma anta munzir wa li kulli qawmin had. Allah yace kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munzirun mai wazi ne, mai gargadi ne. Ba kuma kai kadai ne farko mai gargadi ba, wa li kulli qawmin, kowace al'umma hadin mun tura mata mai gargadi, mai wa'azi. Sai Allah ce kowace al'umma mun tura mata mai shiryar da ita. Shi ne mai hadi. Menene ma'anar hadi na nan? Wannan shiryarwar ita ce wa innaka la tahdi
ila siratin mustaqim siratillah. Akwai shiriya da ake cewa hidaya tawfiqiyya, shine bayan an maka wa'azin kai kuma zuciyarka ta karbi wa'azin ta yadda wannan annabi bai yi wa kai wannan karo tsakanin ayoyin guda biyu. To kai dan kada tikeke kai kai jahili sai ka zo kana dauko hadisi ba za ka wannan hadisi ya ce kaza wannan hadisi ya ce kaza kan hauka yake yi ya da mu'amala da shi mahaukaci ne duk ya shege ne yake da hankali shi bakin rijiya wajen wargi makaho ne da zai da wannan matsalar mun warware ta a baya sai ya sake dawa ya ce abin da ya sa ba za a yi aiki da hadisai ba suna karanta da ta'addanci. Duk da hadisi da ke karanta da ta'addanci kana aiki yake cewa ai hadisi ya ce wanda ya yi riddar ga musulunci a kashe shi, alhalin qur'ani ya ce la ikraha fid din. Kenan wannan hadisin za a kashe wannan ta'addanci ya qur'ani zai ce a kashe wani da mutum ya ke musulunci, wannan hadisi zai ce a kashe wani. Saboda kamin mu yadda da hadisi sai mun duba hadisin ta'addanci yake karanta ko ba ta'addanci yake karantawa ba. Wa hadisi ne ce a kashe kafirin da ya yi ridda, wannan ta'addanci ne. Ya kamata a bar kafiri ya kafircinsa, musulmi ya musulunci shi. Ana rama to kidan Qur'ani ma ta'addanci yake karantawa. Faqatul mushrikina فقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم وحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. الله أكبر الله أكبر Allahu akbar. Allah ya ce faqatul mushrikina, ku kashe mushrikai. In ji wa Allah dan kare ka to sai ka dora hannu aka ce wannan ayat ta dan cikin karantarwa dole a cikin Qur'ani. Ke sa nace muku dan ba ga tare ai kiristoci ke jawo irin wayannan ayoyi suna cewa Qur'ani na karantar da ta'addanci, shi kuma sai ya jawo irin wayannan hadisai yace hadisai na karantar da ta'addanci. Kenan idan waccan gabar ta karbu ina zai dawo? Qur'ani ne kuma zai dawo. Dan kana kato ka an samu wannan tambaya ta 52 irin wannan ayoyi yanzu zamu da ita a cikin Qur'ani mai girma. Da Allah ya ce faqatul mushrikina, ku kashe mushrikai haisu wajadtumuhum bi da ka same su. Wa kuzu ana ce ku kama su. Allah ya ce wa asruhum, ku tsare su ku takura su. Wa qa'udu lahum kullu marsad, duk da yadda za su bi su zagaya ku kwanta bauna wa kula samu zai. Ban kana gado sai ka ansa mana. Kenan wannan aya ta dan shi dake karantarwa. A addinin dan kada kato ke yasa ka je wajen yan uwanka a Jos suka ce irin musulunci ka shine musulunci da ya kama hankalin su. Irin musuluncin dan kada kato yan uwa suka ce ya yi daidai da musulunci su. Wani ya ce da irin wannan musulunci ake gaba da ya damu da daban sama ta yi zuwa yanzu da danwa ya kama danwa don Allah ka sake shi danwa. Allah ne kawai tuna masa shi. Kuna tare da murkushe shi har ne wani zai shi to ai na je haddace Qur'ani kai kana magana har ba sana iya haddace Qur'ani yo computer ba ta haddace iPhone ta haddace ko ta haddace
Samson ta haddace kuma ta haddace. Ai ba magana na haddace Qur'ani bane. Na san abin da Qur'anin ya kunsa kuma na yarda da shi. Da za ka haddace Qur'ani izo 60 amma kumbulmai man jahili baka san me Qur'ani yake karantarwa ba. Baka san me ya kunsa ba. Baka aiki da shi ba. Sai mu ce masalul ladina humilu tawrata. Masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Basu ji ba. Masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Mai ta musu ana ba. masalul ladina humilu tawrata thumma lam يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. ka haddace Qur'ani baka san me yake ciki ba baka yi aiki da shi ba duk wa ma atakum ar-rasul da Qur'ani ya faɗa baka gane ko ɗaya ba duk ayoyin da suka ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baka gane ko ɗaya ba amma kai kana magana ana rafa na ya rubuta Qur'ani ba ni ba to da kai da alaran man naka da ire-iren ka duka gaba da ku kamar sanin himari baka da bambanci da jaki a dora masa kayan da ta bai Qur'ani kusa me yasa aka ce masa masalin jaki saboda ba matsala kamar jaki jaki da ke ganin shi criminal shi jaki shi matsala ne kusa hadarin jaki da za ka rodo masa ƙur'anai in yi zai samu wani wuri inda haƙo da wuta aka bar toka ya zai sai ya kwanta ya mai jaki kadai zai wannan ba shi zai baka mamaki ba shi jaki kashinsa baya tayi it is useless and hopeless ba shi zai baka mamaki ba shi jaki ba a yankawa a walima shi jaki ba a suna da shi jaki ba a lage da shi kai ba dai zai baka haushi ba jaki idan tinkiya ta je za ta ba ɓada a gona ka shuka dawa ko masara ta tsiro sai ta gutsure zai sake fitowa ya yi toho amma jaki ka shuka masara ta fito matsayaci ya zo ya sa haƙoransa ya gamsara to sauran dole ya mutu domin yawun baki shi akwai acid akwai wata guba da take kashe ciyawa shi yasa Allah ya siffanta wani ɗan ƙala ƙatar da jaki kuma ka kalla jaki ne kalli fuskarsa da kyau kalli idanun shi da kyau ka kalli idanun jaki akwai kama kuma shi yasa zan iya yin birgima da Qur'ani a cikin toka shi yasa yawon bakin sa akwai guba zan iya suka hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam wai yanzu ba idan kuna bin yanar gizo wai yara ake sanyawa wai su dauko kayan miya suna sayarwa kayan miya farashin sa shine Buhari da Muslim wai kana da Buhari ko Muslim ka kawo a baka tattasai da tumatir saboda haka darajar Buhari da Muslim dai suke da darajar tattasai da tumatir da Allah wannan da akwai guba a bakin shi ko ba guba yadda jaki yawon bakinsa ke da guba sun yi kama ko ba su yi kama ba ka zo kana magana da karo da ni yanzu ka'ida zan sa ba za ka zo mai mukamala ba sai ka nuna min Qur'ani da ka rubuta in ba ka rubuta Qur'ani ba to ba zai yi mukamala da kai ba ita wannan ka'idar cewa ba za a yi mukamala ba sai wanda ya rubuta Qur'ani kawo mun aya a Qur'ani da Allah ya faɗi ta kawo mun aya Qur'ani da Allah ya ce karkai mukamala da mutum sai ya rubuta Qur'ani shi yasa ka kawo wannan ka'ida dan kada ka tafi duna mun aya ko sa abin da zai ba ku mamaki dan kada ka to sai sake kawo ta ka'ida wannan dauraya ce ne tambaya ta 51 ta 52 ita daga ta 53 daga na sabon darasi zai fara dan kada kato sai ya ce duk hadisin da ya saba wa hankali ba za a yi shi duk hadisin da ya saba mai
hankali. Ya ce ana yaudara ku wai shari'a sabanin hankali. Da wannan ake yaudara mutane, ana ɗebo hadisai da suka saba wa mutum hankali. Ya Allah zai ce ka yi addini da abin da ya saba hankalinka? To ai hankalin naka ne ba san wani irin hankali ba ne. Hankalin naka ne sai a hankali. Ana nan ma idan muka ce ba za mu yi aiki da aya ba in ta saba wa hankali, ta Qur'ani ma zuwa da shi zamu. Ai shi Qur'ani da hadisi ba da hankali ake gane su ba, duk da kuma ba sa cin karo da ingantaccen hankali, amma ba hankali ne ma'aunin gane su ba, da imani ake gane su.